to a sani sa ranar nan da bai wannan alkawari ne, to sigan alkawari ne ba an baka bane, tunda ba tara mutane an shaida ba, mun ga abin wale ta kanka muna so, to maimakon wasu su gyara su ce to shikenan abin da ka neman nan an yi alkawari za a baka, ka zo lokaci kaza a daura aure, to shine to amma sai a bude baki a ce an baka. تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم za mu fara da tambaya ta bakwai, ko in ce za mu ci gaba da tambaya ta bakwai. Akarmakallahu mai tambaya na cewa shin ya halatta idan mutum yana jin bacci mai tsanani, kamar wato yana jin bacci mai tsanani kuma ya tabbata idan ya kwanta bacci din yana da nauyin bacci ba zai farka ba har sai lokacin sallah ya fita, to ya halatta ya gabatar da sallah ko da lokacin nata bai karkara zuwa ba, saboda in yayi baccin lokaci zai iya kurewa sai gabatar da sallan sai ya baccin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه. mai tambaya na cewa mutum ne yana jin bacci kuma ya san in yayi baccin ya kai bacci mai nauyi ya kai har lokacin sallah ya wuce, ya halatta ya gabatar da sallar nan nasa kamin lokaci? To bacci ba hanzari ba ne, abinda yake hanzari rashin lafiya ko tafiya wanda tafiya ya tsananta. Sallah kuma bai yi sai a lokacin sa yayi, amma in akwai hanzari an ba mutum dama ya gabatar. Kamar salloli guda hudu suna da lokaci da azhar da la'asar sun yi tarayyar lokaci, magariba da isha sun tarayyar lokaci. To idan mutum yana da hanzari zai iya hada azhar da la'asar, zai iya hada magariba da isha, amma ba zai magariba da isha da rana ba, duk ba sallolin rana ba ne, sallolin dare ne. Ba zai isha da magariba duk ba sallolin rana ba ne. Bacci idan mutum ya kwanta bacci ya yi kokari ya tashi, in ya sa ransa zai tashi ya sallah. Amma kamar rashin lafiya wanda ya san in ya shiga rashin lafiyan nan bai sanin halin da yake ciki, ya halatta ya gabatar. Wannan shine, amma bacci don yana da nauyin bacci to shi yasa makansa nauyin bacci ya yi kokari ya tashi, inna salata kana lil mu'minina kitaban mawquta. Amma kenan shi ko shi kanshi mara lafiyan dole sai sallan da suka hada lokaci ɗaya ne zai iya gabatarwa, sallan da suka hada lokaci guda zai iya gabatar. Kamar yadda na ce ko da rashin lafiyan ne ba zai magariba da isha da rana ba, kamar yadda kuma ya ce bari yin azhar da la'asar da rana ba zai yiwu ba. Amma dai kamar misali ya san iya shiga ciwo tun daga 12 karfe 1 karfe 2 zai tashi ba har magariba, to wannan yana iya gabatar da waɗannan. ko farkon magariba in ya fara ciwo da sanin magariba ai ba zai tashi ba, sai kusa wato kenan kamar tun daga 12 rana sai yake tunanin bacci zai iya ciwon zai mai tsanani har zuwa lokacin fadin rana. To a lokacin zawar din nan take sai la'asar kuma bayan ya yi azhar sai ya azhar da la'asar duka zai to haka nan na magariba ma dai fadawar rana zai iya yin isha ne. To madalla ba sai ya jira ba. To alhamdulillah mun gamsu da. To sai tambaya na 8 suke cewa idan mutum zai rama sallolin da ake bin sa kamar ya shekara biyu ko shekara 3 hakan na ana bin sa salloli, to kuma zai rama, to yana so ya sanya za a yi ne cikin sauki ya rama salloli. Idan ya san adadin sallan da ya bari shekara kaza ko kwana kaza ko wata kaza, wannan yana da sauki, zai biya abin da yake kansa. Amma mai alar ya ce idan bai sani ba, kawai ya san salloli ne na kirda don kota 6 ko wata 7 ko wata kaza, to sai ta sallan har adadin da zai ga kamar ya fita. To abinda zai mafi sauki ba zai iya zama yana sallan shekara guda ko wata guda ba, sai zama ya dauki watannin da yake yi. Kullum ya yi asuba na farilla sai ya asuba na kala'i, ya azhar na adayi sai ya kala'i, magariba haka isha, kowane lokaci wata sallah sai na kala'i, kowane lokaci wani sallah zai na kala'i,
har ya kai adadin watannin ko ya kai adadin shekaran ya biya cikin sauki. To ba zama zai lokaci ɗaya ce sai ya yi sallar shekara ɗaya ba. ba zai ba a ce zai zauna mutum ya sallar shekara guda ko wata kaza yana da wahala. Amma in dai yana abin da ake so dai abin da yake kanka ka biya. Ba a ɗiba maka lokaci cewa sai zuwa lokaci kaza ka biya ba tunda ya yi yawa. Amma idan dai kana yin wannan in kai duk sanda kai sallan farilla kai na kala'i kai sallan farilla kai na kala'i har adadin wannan shekaru ko adadin wannan watanni ko adadin kwanaki wanda kwanakin ya wuce 5 ko 6 to wannan sai biya cikin sauki. To akramakallahu kaman mutum ne ake bin shi sallah guda biyu kaman kila ko jiya bai yi magriba da isha'i ba ya manta to sai kuma lokacin sallan azhar yayi a yau misali to yanzu ba zai iya yin azhar din nan ba sai yayi wa'annan magriba da isha'i din koko dai na iya yin azhar din tun daga shi yadda abin yake idan ana bin ka salloli kamar ana bin ka azhar la'asar ba zai inganta ba sai kai azhar, ana bin ka la'asar magriba ba zai inganta ba sai kai la'asar, ana bin ka magriba isha ba zai inganta ba sai kai magriba. To amma sai aka ce idan ana bin ka salloli guda 4 ko salloli guda 5 malamai sun yi tufaki sun yi sabani sai ga wata ta yanzu ta zo misali yanzu an kira sallan isha sai ka tuna ai baka yi asuba ba baka yi azhar ba baka yi la'asar ba baka yi magariba ba kaga sallah 4 kenan. To wannan magariba ishan ba za ta inganta ba sai ka jero 4 nan har zuwa sannan ka dora da isha din. To misali ko da lokacin isha din zai fita ko da lokacin zai fita sai an kawo wancan ba za a yi wannan ba. Wasu kuma malaman suka ce 5 ne ma sai zama a ce tun daga jiya ne isha ana bin ka sallah ba kai ba baka yi asuba ba baka yi azhar ba baka yi la'asar ba kai yanzu ga isha ya zo kaga 5 kenan. Wasu malamai suka ce to shikenan 5 ne sai ka faro daga ishan nan na jiya har ka kawo ishan nan yanzu ko da ita wannan za ta zama fita yawa. To amma idan ya wuce ya kai 10 ko 20 ko 30 to ka ci gaba da na yanzu wanda ake biyan ka sai ka biya wancan a hankali. Sai mutum ya gama na yanzu sannan zai biya wancan da ake biyan shi a hankali. ya haɗe amma sharadi in ya wuce biyar ya kai shi da ko sama da haka. Alhamdulillah. Tambaya na tara yake cewa matar aure ce mijinta bai bata abinci to a dalilin haka sai tana fita ba da izinin shi ba tana zuwa tana dan aikata hakan nan ko in su sana'o'i don su samu abin da za ta sa a cikinta. To shi ne take so ta san wannan fitar da take yi ba da izinin mijinta ba akwai laifi. To zama a gidan miji shari'a ne wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliya kuma mutum ya nemi abinci wajibi ne don ba ya halatta mutum ya halaka kansa wanda ya ajiye ta ya ki bata kuma bata da mai bata in ta zauna yunwa ya kashe ta kuma a da wannan ba to ana ce mashi irtika ba khabil lararai ne idan cuta biyu suka hadu ka dauki mafi sauki. Misali kaga a shari'a shan giya haramun ne amma idan mutum ya ci kashi ya makare shi a wuya sai aka ce ya sha giya don giya yana buɗe makogoro don kashin ya fada ba wai giyan ta halatta ba ne giyan tana nan a haram amma kuma in ya bar kashin zai kashe kanshi to kisan kai ya fi shan giya haramci to saboda haka zai sha giyan wannan lokacin zai ta halatta mashi laluratan yadda kafa a halarari to haka nan ita matan in ta zauna a ɗakin mijinta ta mutu ko ciwo mara kyau ya kama ta to ita ma sai ta fita ba wai ba fitan ya halatta ba ne sai ta fita ta nemo abinci don bai halatta ta zauna ta kashe kanta ba. To wannan kenan to madalla a ce tambaya na 10 yake cewa wato wai tana cewa ita an sa mata rana da saurayinta to sai yana dan yaudaranta haka yana cewa to ai sa rana dinnan kamar daurin aure ne tunda dama an ce shari'a wai aure siga ne to kamar iyayenta sun yadda sun bada iyayen sun yadda sun karba kawai rana ne da za a taru a kulla aure to yana so idan yaudare ta wai ko yanzu ma za su iya wato ainihin abin da ake a aure na saduwa ko da kafin a yi aure din shi ne take so ta san to wannan haka maganan yake ne. To a shi ma ya bada amsa tun da yake kamar to gaskiya ne ko ya san ba aure ba ne yake shi aure yana da sharuɗa ba haka kawai ake yin sa ba idan ka ga abin malitakan wani kana so
za ka je kai da kanka ko wakilinka ka nema. Idan an baka rukuni ɗaya ya samu. Rukuni na biyu shin ka biya sadaki. Rukuni na uku shin shaidu sun shaida. Na hudu wajen wa ka je ba kowa da kowa ba, wajen waliyinta ne. Wala nika illa bi waliyin wasu dakin wa shahidai adali, ko sai an hada waɗannan uku. To sai zama irin al'adar mu na Hausawa, hakan je a ce ana neman aure a wajen waliyi. Waliyin nan ya ce to shikenan abinda kake nema an baka, kamar yadda ake ce da Hausa an yi baiwa har ma an sa rana. To a sani sa ranar nan da baiwan nan alƙawari ne, sigan alƙawari ne, ba an baka ba ne, tunda ba tara mutane an shaida ba. Mun ga abin wale ta kanka muna so, to maimakon wasu su gyara su ce to shikenan abin da ka neman nan an yi alƙawari za a baka, ka zo lokaci kaza a ɗaura aure. To shine to amma sai a bude baki a ce an baka, to nan baka nan ne matsalan yake zuwa. To an tunda an ce an baka, me yasa ka ce kuma yaushe za zuwa daura maka aure? Wato dai lafazin dai ya nuna kamar daura aure, amma ba shi aka yi watan da ba haka aka kulla ba, dan haka auren bai yi ba. Auren bai yi ba, kuma inda za ka gane auren bai yi ba shine akan yi baiwa da sa ranar da mutum da sauran su a yanka mai sadaki, sai wani mutum ya zo mai ƙarfi sai ya kasa shi. To idan ya kasa shi kuwa ya aure mata wani kenan? Bai aura ba kenan alƙawari ne. To kuma na biyu almautu kan duhuli, in aure ne kaman wannan yadda mutane suke ce aure ne, to bayan ba da saran sai ya mutu ko ita ta mutu, to inda ya aure ne za su ci gado. To haka ne, haka yake, ka gane. Sau da ka gyara ne, a'a an yi alƙawari za a baka, za a baka lokaci ka za ka zo da waliyanka a baka. Wannan shine maganan baiwa da zarana, amma mu a kalmar sai a ce an baka. To wanda ya amfani da wannan ya shiga yaudare irin wannan, an je shari'a fa yana da hujja. To kuma shine saboda cewa an bashi sharaɗi ne. To yanzu dai a bisa shawara dai ya kamata mutane su gyara, yankin a gyara. Idan aka turo waliyanka an taro wani ya ko abin wani ta kanka ya gani yana ya neman mai aura masa aure, to in dai ba daura wani za ka yi lokacin ba ka ce to an yi alƙawari ne za a baka lokaci kaza ka zo a daura maka aure. Wannan shine daidai. Amma cewa bayan ka gama sai ka ce yaushe za mu zo yi mana agadi, to ka warware wancan kuɗi, kai ka san ba agadi ba ne. Amma idan wannan abun ya faru kamar yanzu suka yi wa dalilin nan suka yi, in an je shari'a bayan da za ta yi da su, bayan da za ta su tun an samu siga. Yawwa sai ga tumin lauli zawajtu wa min zawji qabiltu wa ralitu, sai aka samu wannan. Kuma zalla salatu ya ce salatun jaddun jaddun wa jaddun jaddun, abubuwa uku gaskiyan su gaskiya ne, wasan su gaskiya ne. Ko da wasa mutum ya ce ba ni yarka kace na baka, shikenan magana ya kare. To idan suka yi amfani da wannan to suna iya samun mafita, amma gaskiya abun akwai mushkila a ciki, sai a gyara. To yanzu kenan a bisa kaddarawa da hakan zai faru sai wajen haddi misali, to ba za a yi haddi ba saboda wannan kalma, kuma dan ba za a shiganta shi ba. To kuma to Allah ya taimaka. To sai tambaya na gaba, tambaya na 11 yake cewa wato yana son aikin soja ne, to amma sai ya je fara faɗa wa mahaifiyarsa cewa yana so ya shiga aikin soja. Ita ko sai ta nuna ba ta son wannan abin da shauransu. To shi ne ke cewa to duk da haka dai zai iya zuwa ya nemi wannan abin, koko dai kawai shi shawara dai ina cin zancin. Biyayya ga iyaye dai Allah ne ya hore da shi, wasu ilal insani bi walidayhi husna. Har ma Allah ya ce wala taqul lahum ufan wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima wa bil lahum janaha zilli min ar-rahma. Ana so mutum ya bi iyaye ya girmama su, idan suka ba shi umarni in dai ba sabon Allah ba to ya bi, in sabon Allah ne ba a ce bi su ba. To in ya ba ta shawara yana son ya soja, ta ce ya bari, to a gaskiya barin ya fi mace amfani, saboda bakinta ne albarka ne. In ta sa albarka a bakin, albarkan zai bi. In ba ta sa albarka a bakin ba sai a je sojan kuma ba a gane yadda ake so.
kuma ya ga haka nan ya lallabe ta a hankali, ya sa manya su lallabe ta har a samu ciwo kanta. In dai ta ce ta yadda sai je ya abinsa, amma gaskiya in dai zai bi biyayya yadda ubangiji ya ce to ya bi shawarar mahaifiyansa ya fi alherin da yake gani a ciki. In ta sa masa albarka a wani wuri sai fi masa albarka fiye da inda yake gani. To tambaya na 12 ce akarmakallahu, wato ya matsayar sana'an da wasu ke yi a kafafen sadarwa na zamani kamar WhatsApp hakan nan, wato mutum bai da kaya a hannunsa amma zai je ya dauki hotunan kaya a kamfani kamar jakuna ko takalma ko shaddoji hakan nan, to sai rinka nunawa ta gurguru yana cewa yana saidawa, yana tallata wayannan kaya din da shirin su haye musu farashi. To kuma idan aka neme shi mutane suka kira shi sai su yi ciniki a sai kayan misali akan ko 1,100 misali nake, to a halin lokacin da aka yi cinikin har aka tura mashi kuɗi bai da kayan a hannunsa, sannan ne sai je shago ya siyo kayan, sannan ne sai ya aika musu da shi, kuma zai siya dama a ƙasa da kuɗin da shi ya siyar ma wani a can ɗin da shauransu, tun da shi mai shagon kila sun daidaita tun farko cewa shi zai rinka bashi akan kaza in ya kowane lokaci. To wai wannan sana'an ya halatta da ba to wannan akwai abin da ake ce masautu. Na'am. Kira da wani na'am, ka nemo mun abu kaza, nawa za ka sayar mu? Ai an san zai wahala ya je nemo, ko haka zai wahala ya je nemo, shi ake ce mishi wannan sautu za ka aika ka kawo mun abu kaza akan kaza, sai je ɗebo abin ya nuna akwai kaza akwai kaza akwai kaza, ba kana zauna a gida abinka ka ce to ya kawo maka ka saya kaza, to ai zai wahala, zai je can ya so, zai ɗauko ya kawo maka, wannan ƙarin 1, 2, 3 din nan ai ladan shi ne, wannan bai saba ba shari'a ba. Shi yake ce masautu, kamar misali kwangila, kaga kwangila ana ce ne to ana so ka kawo abu kaza guda kaza, ai baka da shi, haka yake, ko haka ne, zaka je ne wani ma lokaci masu kwangila suke ka je ka sa farashi, kai ma ka kawo farashin inda zaka sayar mana, duka ba ku da shi ai, haka kai ma zaka je ka tambaya a kasuwa, haka ka je ka tambaya a kasuwa abin nan ana sai da shi 10,000 ne, kaga zaka duba wahalan ka zan daukar kaza sai ka dora naka sai ka kawo wannan, ba shi ake cewa tanna da kwangila ba, in an je an duba sai a ga to wannan nawa yace sai a dauki wanda yafi sauki a ciki, wannan ya halatta saboda wahala zaka yi ka je ka so abin nan ka kawo mutumin shi yana zaune ya dauki wahalansa. To madalla. To na tambaya na 13 yake cewa wato wai menene hukuncin wanda ya ci bashin mutum, to kamar ya ci bashin 5,000 haka, to ya je ya yi kasuwanci da shi ila har ya samu riba, to lokacin da aka zo ajali da aka sa, to ajali ya zo zai biya kuɗi sai ya bashi 5,000 ɗin shi, to kila saboda jin daɗin riban da ya samu da wannan kuɗin ko hulɗar da ya ita sai ya ɗauko naira 1,000 ko 2,000 ce to wannan kuma gashi, amma bai ambaci ko abin nan ba, to shi wancan mutumin kuma ba su yi da shi kamin a ba da wanda race ce da sharadi zaka kara man kaza ba, shine dai kawai kila ya ji daɗin wannan abin da ya mishi ne, ko ya ji daɗin irin hulɗar da ya yi sai ɗauki kuɗin kawai ya ba sa, to wannan ma riba ne? Wannan ba riba ba ne, to madalla, ai shi riba ka ba shi kuɗi akan sharadin na baka 10,000 za ka kawo man 11, ko ka ci riba ko kar ka ci riba, ni dai 11 nake nema, to wannan shine riba. Amma ba ni bashin 5,000 baka san abin da zai nishi, baka sani ba, sai ka dauki bashin 5,000 ka bashi, ya ji daɗi ya samu riba da yawa, da zuwa ce malam ga kuɗin ka, na gode Allah saka alheri, ga kuma wannan alheri na ya maka, wannan ya halatta mutum ya ci, saboda ba sharadi bane, kuma da bai bashi ba ma ba zai tambaye shi, wannan ya halatta. To kenan da ma shi yakan zama haram ne in an yi sharadi, yawa da ma abin da yake kawo shi riba abin nan, na baka 10,000 da ka gaya mun za mu yi kasuwanci, in mun je mun dawo mu raba, ai bai saba ma shari'a, haka yake, kai dai zan dai yin kasuwanci sai ce to ni na san na bin ka 11,000, to kaga ko kayi asara ba ruwan shi, ko ka karu ba ruwan shi, to shine ya kawo maganin ai, da amma na yi sharadi zan samu, in mun samu raba 50-50 ko kaza da kaza da sauransu, in kun yi asara kun yi tare, in kun ci riba kun ci tare, ba zai zama haramun ba. To tambaya na 14 yake cewa wai
wasu manoma idan suka yi shuka a gona to sai ya zamo kamar yanzu yadda abubuwa suka yi tsada din nan, ya riga ya shuka gonan har ta tsiro amma suna ƙanana, sai ya ga ba zai iya ba, a gona na buƙatan taki da shauran dai ɗawainiya na yau da kullum, shi kuma Allah ya sa kuɗin da yake tsammani ko kuma dai harkokin sun katse na samu, to sai ga ba zai iya ba, sai nemi wanda zai sai gonan gaba ɗaya, ba wai gonan ƙasan ba, wato shukan ne za a siya, shi wancan sai shukan sai ci gaba da gyaran gonan har ya zamo nashi. To shi abin da yake ce, abin da ya shigar da shi rudani, ko an ce ba a sai da 'ya'yan itace ko hatsi sai sun fara nuna ne ko sai sun nune, ce to shi wancan baya ci wannan babu. ai 'ya'yan itace daban, 'ya'yan itace kamar dabino, mangoro da sauransu ai sai sun yi hure, sai sun yi an ga 'ya'yan tukunna kuma ya fara dari. Amma yabanya idan ka yi shuka gona, misali yanzu kana da gona naka sai ka yi shuka dawa ko masara ko mene da sauransu, idan bai tsiro ba bai halatta a sayar ba. To in bai tsiro ba, bai halatta a sayar ba, tunda abin nan ne kama babu. Aka sai kuma misali kana da gona sai ka sai da gonan ka yi shuka bai tsiro ba, to na wanda ya saya ne. To ko da ni na shuka, kai shuka amma na siyar kamin ya tsiro, to na wanda ya siya ne. kuma ana tsammanin zai tsiro din ba wai an yanke, to ai ba gani ba tukun. To amma in ya riga ya tsiro, to kai mai sai ba naka bane, to na wanda ya shuka ne. Allahu. To haka nan yabanya na gona a iya sai da shi. To kaga kamar yabanya ai masara an ganta, an gani, dawa an gan shi, gero an gan shi, an tabbatar da ruwa zai kai, kuma in ya gyara zai kai, in bai gyara bai lalace, to wannan ya halatta. Hatta bakul kasan shi ne mai wayan sha'ani, kamar dankali, doya, gwaza, ba a gan shi ba, to amma ana iya ganewa a ganyen cewa akwai shagas, haka, to wannan dai halatta a sayar, shine ake sai da yabanya ne, wannan ya halatta, bai daidai da dabinai ko sauran 'ya'yan itace ba. To kamar mun koma maganar mu na baya da kuke cewa idan aka siyar bai riga ya tsiro ba, yanzu ya zama shukan wanda ya siya gona, to in an yi da sharaɗi fa, shi ya ce to zan sayar amma ribar abin nan hatsin na ya fito na ban da shi zan sayar ma. Amma dai ga gona nan na sayar maka, baka ga shuka a ko ina ba, ko da yana ƙasa, to wannan ba sayar maka da gona, amma na riga na yi huda, na yi shuka. Kaga misali yanzu sai ka sai da gona ka yi hudan doya, ai ba a shuka doyan ba, ko tun da ba a shuka ba na wanda ya saya ne, sai ka ce mishi to na yi hudan doya na kashe kuɗi da yawa, da Allah ka yi min hakuri in ci amfanin sa in sa bana, ya ce kai shi kenan wannan ba. To na ce to akar makulla dangane da wannan, kaman akwai masu sai da rake hakan nan, ko in ce masu noman rake, wato idan suka dasa rake din, to su ma wani lokaci in ya dan fara dan tsira akan wato ainihin wato dashan, sai su sai da gonan, to amma ba lalle kuma raken zai kai, saboda kila ko ruwa ba zai abin nan ba, to shi ma ai sun yi aiki, sun yi kaftu, to haka da suka yi kaftu sun yi da shi, an kuma ga irin, haka ko ruwa kuma wannan na Allah ne, to ko ruwa na Allah ne, kamar wancan shuka ne ai ba dole ne ruwa ya kai ba, gaskiya ne, ko tunda an ga abin da aka yi gashi aka saya, an yi gyara shi kenan. Idan rashin ruwa ya zo daga Allah ne, kuma wannan ya shafi kowa da kowa, shi ma ya halatta, tunda an yi kafto an yi da shan, sai ya abin shi. To wannan ya ce aji an ce ba a sai da kifi a cikin ruwa, haka zalika ko kifaye a cikin kududdufi ko a manyan katon teku, ko kuma kududdufi mai girma, to amma yakan ga kaman a wannan zamanin da ake yayin kiwon kifi haka, mutum ya dan killace dan tamfol ya saka kifaye, ko kuma wani yakan akan haƙa rami dan kankanin kududdufin nan dai pond da suke kiran shi na zamani da suke kiwon kifi a ciki, to wani lokaci mutum in ya rasa kuɗi ko ya dan fara kiwon shi ma dai kamar irin wancan, yakan sai da kifayen a cikin wannan ponds din da shauransu. To da ba an kirga ba ne, ba a kuma san nauyin kifayen ba, balle a ce kuɗi karin da shari'a ta ce sai an kiyasta an san nauyin su, misali an kaddara, to wannan dai za a iya kaddara cewa ko da ke shi ma ya san ko kifi nawa ya sa, sannan kuma ya san ko nawa suka mutu da ya san da amurki, to wanda ake dinnan a sai da pond din da kifayen a ciki, sannan fara girma ko sun girman ko kuma dai suna tasowa, shi ya halatta. To wanda shari'a take nufi, mutum ne masunci, so yake kama kifi, ko zai shiga cikin ruwa da abin kama kifin shi ya kama ya kawo ya sayar, sai ya sayar tun kamin ya shiga kawo, ya san zai samu? A'a,
ko bai sani ba. ba ni kudin kifi kilo kaza ba ni kudi, amma zan shiga in kamo ne ba ga kifin ne ba haka ko wannan haramun ne. Ko kuma a'a wani ni maharbi ne zan je harbo tsuntsu yanzu kawo kudin to ya ga tsuntsun bai gani babu. To amma wannan wanda yake na found ai ga kifin ana gani to haka ko kifin ana gani za a iya sayarwa amma ba akan adadi kaza ba. Yawwa za ka bani kudin kifin nan gashi amma an fito da shi za a auna in yi kilo kaza tun daga kifin in yi kilo 2 kilo 3 shi kenan mawarware amma ba cewa a ni na zuba kifi 1000 ka biya ni kudin 1000 ba saboda ka ba zai iya sanin wanda ya mutu a ciki ba kuma kifi na cin juna haka yake biyu ne ba zai iya sanin wannan ba to ya yi bambanci da wancan na teku wanda yake yana nan ne a bambance wannan ko gashi kana ganin kifin suna tsalle suna fitowa za ka iya sayan wannan amma ba ka ce adadin abin da yake ciki ba sai dai a zan saya zan baka kuɗi amma an zo an auna in kuɗi na ya cika shi kenan mai cika baka bani cikin to yanzu ko da akwai masani a gefe wanda in an watsa ma kifin abinci sun taso hakan nan ko ya gan zai iya kaddarawa a bisa kaddarawa cewa yana masani ne sosai da kwarewa zai kaddara ce kifin nan sun kai guda kaza to bisa wannan kirdadon ba za a iya sai a koma a yi kiyasi da na dabino to kamar dabino shari'a ta ce masanin dabino zai iya duban dabino a sama to na'am ya ce wannan dabino zai kwando kaza a saya a haka har akan samu mutum uku wanda ce kaza wanda ce kaza to an yi irin wannan ta wannan to sai ya halatta abin da dai ba a so kada a kwari wani to shi ne maganin gaskiya ne. To tambaya na 16 yake cewa akaramakallahu akwai wani wayo da wasu masu kuɗi suke yi a wajen fitar da zakka yanzu musamman a bariki sosai wai mutum abokin shi da abokin shi su masu kuɗi ne dukansu biyu to lokacin zakka na yayi misali ni da abokina duka muna da kuɗi to maimakon in fitar da zakka in ba fakire da miskinai da aka faɗa wai sai in karbi lambobin sai in karbi account number na matan abokina da kuma ƴaƴansa haka sai in rarraba masu wannan zakana duk da kuma shi din mai kuɗi ne sosai kamana misali to shi ma idan nashi zakan ya tashi fitarwa sai karbi lambobin account na matana da ƴaƴana su ma sai turo musu account din kamar dai muna ma juna musu haya kenan to wannan shi an fitar da zakka ba zakka bane ba ma Allah wayo sai Allah ya raba wanda za ma lil fuqara wal masakin wal amilati wal mu'allafati qulubuhum duk in ka fitar da zakka fakiri ma aka ce ka ba to su ba fakirai bane to ko su ba fakirai bane me yasa aka ce kai ma mai wadata karka ba matanka tunda kana ciyar da su yawa wanda kake ciyar da su shari'a ta ce ka ciyar da su abinda ba a so kare da wajenka to ai wannan kudin yana dawa wajenka kenan saboda haka dole sai an nemi waɗannan dangogi guda 8 ba kuma dole sai an tara 8 din ba in yau aka samu fakirai ne duka aka ba su yayi miskinai ne aka ba su daidai masu yaƙi ne aka ba su yayi daidai amma ɗaya daga cikin waɗannan guda 8 aka ce ba mutum ya ɗauka ya kai ma wani mawadaci ya ƙara mashi karfi ba shi kuma ran da ya tashi shi ma ya dawo mishi da shi ya kara mishi karfi wannan ba zakka bane ba dabara a cikin haƙƙin Allah in ma an yi haka bai yi ba a canza to madalla to kenan wannan bai yi ba to madalla sai an canza duk da dai matan su suka ba da 'ya'ya ai shi da matan da yaya duka mawadata ne tunda mai gidansu na wadata kuma ai misali shi mai gidan ne ai musaya matsalan shine shi in ya bashi shi ma zai dawo mashi to wannan shine babban illa yawa amma da ƴaƴan fakirai ne ya basu ƴaƴan abokin shi fakirai ne ya bashi baya sauraron shi ma ya dawo mashi da shi ma wancan ya ga ƴaƴan abokan shi da yaran shi fakirai ne ko baya sauraron ya dawo mashi da shi to wannan ai sai yayi amma shi kan shi mai gidan ko mai halatta ya bashi batun da shi mawadaci wato abin da in ya zama kamar shiri ne kawai ni duk shekara zan ba ka ba shi ne bai halatta yawa kaga ana ba shi zai tattara ya kara a jalin shi kaga ya dawo da kuɗin shi wancan ma a ba shi tattara ya sa a jalin shi ya dawo da kuɗin shi wannan zaka mutum to alhamdulillah mun kawo ƙarshen shirin mu na yau insha Allah sai a shiri na gaba za mu ci gaba da ansa tambayoyi
karanto tambayoyin da amsawa. Masu kallo da saurari za ku iya turo tambayoyinku ta hanyar comment, ko kuma wasu za su iya turowa ta WhatsApp a lamba da za mu sa a ƙasa. To za su yi aiko da tambayoyin ta WhatsApp insha Allah. A shiri na gaba wadda bai ji tambayin shi ba zai je a ciki, kuma inda suka yi amsa su ma su yi dakon tambayoyi za su yi dakon amsan su a shirin mu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa al-miqdari. Allahumma waffiqna lima yurdika wa amitna ala dinika wa la hawla wa la quwwata illa billah.